sadaka zikiri karatun Qur'ani ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani Ramadan ya dawo jama'a mai ninka alkhairi ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani Ramadan ya dawo jama'a mai ninka alkhairi ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani da sunan Allah tabara ya zulmanni mai kyauta ya dada zuljalali ya mai kauni mahalicin Adam ya yi mu launi-launi ya shiryar fada mu shirya ta alƙur'ani Allahu ka bani basira na wake Ramadani Allahu ka bani basira na wake Ramadani Tsira da aminci da dawa mai addini wanda ya zo da Qur'ani a tibiyani baban Alƙasim kakan Hassan da Husaini alaba mu samu da sayyadin sakalaini dace da daren alkhairi watan Qur'ani dace da daren alkhairi watan Qur'ani Ramadan ya dawo jama'a mai ninka alkhairi ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani ciyarwa sadaka zikiri karatun Qur'ani albashirun ku jama'a sako gare ku kujini akan azumi daya cikin addini wata na bananza mai hankali ya biyo ni daɗin albarka kyauta gurin rabbani muka mai gafai salamu bar rudani muka mai gafai salamu bar rudani Ramadan
masu dare har fauni. Riba biyun mai azumi a gurin sadai mu sani, farin cikin ki fidar a gobe sau ba muni, a ganka ta mukar sarki a ƙofar rayani, fi jannatin firdaus mu samu hurul ini. Kowa fa ya ce amin kwadar rabbani, kowa kwa ya ce amin kwadar rabbani. Mai baitukan Ramadana Abubakar ne ku sani, koye su gyaɗi kana maso addini. Abu Ibrahim Hidaya Kabir duk ku sani, ya'ya ne ga koyes maso fa Alƙur'ani. Raya so Allah cikin Tafarkin addini, raya su Allah cikin tafarkin